الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا قد ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكوا أبسادك كومي الله ديساكي بام دامر تيغا ودكاراتومو أولا مسلاتي ميتانا البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هنبوغا وانكاتاني دمكرام إذا مكمان دابا يوم منا قوم شابيو da watan Ramadan shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yayi daidai da 17 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. A daren da ya wuce mun kare suratul mu'minun. Yau in Allah ya yarda za mu tashi farkon suratul nur, surat an-nur. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya kasance wannan karatun gaba ɗaya da masu saurare sababin shigan mu aljanna gaba ɗaya. Ya gafarta mana, ya gafarta ma uwayenmu. Me Allah ya ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النور مدنية وآية 62 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا بها آيات بينات تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. الله سبحانه وتعالى يكتب منا سورة النور، سورة أنزلناها. تفرقوا سورة مدنية. Mun yi bayani akan surori madaniya da surori makkiya. Duk surar da aka sauko ta bayan kaura annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sunanta madaniya, ko da ba a Madina ba aka sauko ta. Kuma duk surar da aka sauko ta kamun annabi ya kaura sunanta makkiya, ko da ba a Makka ba aka sauko ta, ko da a Taif ne lokacin da ya fita. Kuma lokacin da bayan ya kaura, ko da ya dawo Makka ne aka sauko sura a Makka bayan kaura, amma sunanta madaniya. Akan wannan ne malamai suka yi ittifaki, saboda an yi ta bayani da yawa kala-kala. Akwai surorin da suka sauko sau biyu, sun sauko a Makka, sun sauko a Madina. To wannan sura ta Madina ce. Galibin surorin da suke madaniya surori ne da suke karantar da hukumce-hukumce na addini. Aikace-aikace na addini, ayi kaza, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. Al-ma'lumu fi dini bi darura, wanda yake kuma wajib ne kowa ya san shi. Jahilcin shi ba hujja bane a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun san akwai wasu abubuwa, idan ka je lahira, idan ba ka iya su ba, Allah ba ya ɗaukan rashin iyawarka hujja. A'a, kawai ba ka iya ba, kashi zaka sha. Su ne ake ce musu al-ma'lum fi dini bi darura, abubuwan da duk mai addini ya kamata a ce ya iya su.
duk mai addini ya kamata ya san Allah ya ce ayi sallah, ya kamata ya san Allah ya ce sallah asuba raka'a biyu, azhar raka'a hudu, la'asar raka'a hudu, magriba raka'a uku, isha raka'a hudu, sauran nafila ne. Duk mai addini ya kamata ya san wannan. Duk mai addini ya kamata a ce ya san Allah ya ce ayi azumi. Duk mai addini ya kamata a ce ya san Allah ya ce a bada zakka, ayi biyayya ga uwaye, a nemi karatu, ayi karatun Qur'ani. Dukkan wannan abubuwa na farko sunansu al-ma'lumu fi dini bid-darura, wanda mai addini dole ya san su. To wannan jahilcin su ba hujja bane a gurin Allah. Baka zuwa gurin Allah ka ce baka sani ba. Akan al-ma'lumu fi dini bid-darura. Amma abin da yake jahilcin shi zai iya zama hujja a gurin Allah. Wata doguwar mas'ala wanda sai ka yi dogon karatu ka je ka zakulo wata mas'ala a can ciki ka rubuto ka bayyana ma mutane ko kai aiki da ita. To wannan in baka yi ba wannan dogon karatun, wannan halka mutu, wannan jahilci shi, wannan hujja ne. Saboda Allah ta yi falawla nafara min kulli firqatin, ba ku duka ba aka ce a dai karatu nafara aka ce ko falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kaga ba a ce ba kowa yahudai ta yi dogon ilimi. Allah ta yi falawla nafara, wata ɗan jama'a daga cikin kutada jama'a, wasu mutane su tahi su je su nemo dogon ilimi. وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا, lokacin da suka dawo gida su zo su gaya ma mutanansu, su karantar da al'ummarsu, su koya ma mutanansu addini. Ba a ce ba kenan kowa ya tafi, amma shi wannan wanda ba a ce ba kowa ya tafi shi ne dogon karatu. A gajeren karatu wanda ake ce ma al-ma'lum fi dini bid-darura, wannan jahilcin shi ba hujja bane gurin Allah. Dole ne mai addini ya san shi. To wannan surar take karantar mu kenan irin wannan abubuwa na al-ma'lum fi din bid-darura, wanda duk mai addini ya kamata ya san su. Duk galiba in ka duba ayoyi surori na Madina haka suka karanta su, surori na Makka su sun karanta su ne akan tauhidi, tsantsar tauhidi, shirka kawai ba a santa. An gane ko? Wannan aya, wannan sura, suratul An-Nur ayoyin ta 62 akan ruwaya, ala khilafin ruwaya, wasu malamai sun ce 64. Abinda take karantar da mu wannan sura, hukumce-hukumce na haddi, haddi na Allah, wanda kawai Allah ne ce wanda ya kaza a yi kaza, wanda ya kaza kaza za a mai, wani bulala za a mai, wani yanke mai hannu za a yi, wani kashe shi za a yi. To haddi idan ka karance ta ka fahimce ta da kyau, zai ka ga ashe lalle addinin musulunci babu abud, babu addinin da ya kare 'yancin ɗan adam kamar addinin musulunci. Babu addinin da ya kare 'yancin ɗan adam kamar addinin musulunci. Allah ya girmama ɗan adam, ya ɗaukaka shi. Allah baya so a tozartar da mutum. Garkuwar ɗan adam shi ne Alƙur'ani, shi ya tsare haƙƙin ɗan adam. Maimakon wasu za su ga suna tuhumar addinin musulunci, suna cewa kamar ta'addanci ne, wanda suka yi ta'addanci su suka yi ta'addancinsu. Addinin musulunci ba ta'addanci ba ne, ya kamata mu gane wannan. Wanda suka yi ta'addanci su suka yi ta'addancinsu, amma addinin Allah ba ta'addanci ba ne, hujja kawai, ƙarara. An gane da kyau ko? To sai Allah ya fara da cewa me? Suratun anzalnaha. Mun ce wannan sura za ta karantar da mu da haddi, haddi hukumce, hukumce na shari'a, kuma da mu'amala ta maƙwabta da ladubba, ladubba na cikin rayuwa, ka ba kowa haƙƙin shi. Wannan sura abinda take karantar da mu. Allah ya fara da cewa suratun anzalnaha, taqdir abinda ake nufi ai hadihi sura, hadihi suratun, wannan sura ce. Anzalnaha mun sauko ta, wa farabnaha mun sanya tilas ayi aiki da ita, hukumce, hukumcenta. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, mun sauko ayoyi bayyinatin suke wadihatin, bayyanannu a cikinta,
la'allakum tadhakkarun, dan a tunatar da ku, a karanta muku, a sanar da ku abinda ba ku sani ba, a gaya muku abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kenan sai ka saurara farkon aya ma abinda ta ce. To ba, ga wata sura Allah ya sabko ta, tana da hukumce-hukumce, kuma Allah ya sa tilas a yi aiki da ita. To don ka karanci abinda ba ka sani ba, sai Allah ya ce mi, الزانيه والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئه جلده ولا تاخذكم بما رافقتم في دين الله ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر وليشهد عذابهما طائفه من المؤمنين الله سبحانه وتعالى يأتي الزانيه مزناتي يامتي wazani da mazinaci namiji fajilidu kullu wahidin minhum kowane ɗaya daga cikin su a mushi bulala mi atajalda bulala 100 shine haddin da Allah ya dora mishi yin wannan wala ta'khudukum ra'afatan bihima ra'afa kada wani tausayi ya kama ku gurin zartar da hukuncin Allah fi dinillahi a cikin sha'anin addinin Allah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir in hal kun yi imani da Allah kun yi imani da ranar lahira kuma ba koyewa ba za a je ayi a wal yashhad azabahuma qa'ifatun min al mu'minin azabar wadanda za a musu da bulala 100 a samu wata jama'a su zo su gani an musu bulala 100 ai ba a daki ba za a je ayi a hudo kirikiri mutane kowa ya zo ya gani Allah ya ce azaniyatu wasani abinda ake ce ma zina shine mutum ya kwanta ya taba matar da ba ta shi ba wanda bata halitta ba a gare shi ko mace da je gurin mijin da bai halitta ba a gare ta wannan haramun ne mugun abu ne kuma Allah baya so kuma Allah yayi tattalin azaba mai radadi ga duk mai zina kuma zina tana daga cikin abubuwan da take ragalgaza mutum a cikin rayuwar shi in malami ne in mai kudi ne in mai sarauta ne yasa zina gaba to kirga mai kwanuka kirga mai dan lokaci zaka duk abin shi ya tabalbalce ya lalace mugun abu ce tun nan duniya za ku fara ganin bala'in da yake sabka akan mazinaci to kwana yaje lahira Allah ya babba kan shi sai Allah ya ce azaniyatu wazani kaga wannan aya an kawo ta a general amci da aka ce fajlidu ku musu bulala kullum minhu wahidin minhu ma mi'at jalda kowanne a mushi bulala 100 to amce aye akwai tafsir kinta dan ita shari'a shari'a akwai nasikh wal mansukh akwai abin da aka shahe hukuncin shi aka bar karatun ya ka suka su uku zamu ganin su yanzu amma ita wannan aya abinda ake nihi ana nihin wanda bai taba aure ba idan mutum bai taba aure ba yayi zina kuma aka kada shi aka kama shi da sharɗan zinai abinda za a mishi bulala 100 ita ma a mata bulala 100 wane ne wanda bai taba alme ba koda ya kai shekara 50 ko 60 bai taba alme ba bulala nan ke kan shi kuma ko da shekarar shi ya balaga daga daidai balagar shi yayi arme kuma arme na sahiha sai kwanta da matar shi yayi bai cikin bulala 100 hukuncin shi ya koma mai aure to a cikin Qur'ani akwai wata aya hadisi ya tabbata daga Umar radiyallahu anhu a ce hadisi a cikin Bukhari da Muslim da sauran sunan yace aya ce ta Qur'ani wanda an shahe kalam din nata magane amma hukuncin da yana ita ce ayal ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjimuhuma al-batta nakala min Allah wallahu azizun hakim ash-shaykhu wash-shaykha shine wanda ya taba aure da wanda ta taba aure sheikh tsoho da tsohuwa ana ce man sheikh anan wanda ya taba aure koda ya balaga ne shekarar shi 15 sai yayi aure ya zama sheikh da shi da wanda ta taba arme idza zanaya idan aka kama su sun yi zina Allah yace farjimuhuma ajihe su battan ayanke ajihe su kawai nakala min Allah wannan azaba ce daga gurin Allah wallahu azizul hakim Allah makwaye ne mai hikima a cikin sha'anin shi
Allah ya haramta zina dan a kare mutuncin dan adam, a kare mutuncin kowane gida, a kare kowane da ya san baban shi, ya san uwan shi, ya san kakan shi, ya san silsila din su. Ba a bar ba kawai bambara kai haka nan ayi ta zuba abubuwa wanda suke wanda Allah baya so. To kuma wannan aye babu ita a cikin Alkur'ani a yanzu. Amma hadisi ingantacce Bukhari da Muslim da sauran sunan sun rawaito ta, sun ce da aya ce a cikin Alkur'ani sai aka shahe magana, da aka shahe hukuncin magana aka bar shari'ar tana nan. A cikin Alkur'ani yanda ake shahe aya zuwa aya ya kasu kaso uku. Akwai wanda ake shahe magana a bar hukuncin, akwai wanda ake shahe hukuncin a bar magana, akwai wanda za a ɗauke karatun da hukuncin gaba ɗaya duka an shahe su, kuma da akwai su, da akwai su, amma yanzu an shahe su gaba ɗaya. Za ka ga hatta akwai raddi da Yahudawa suka yi ga irin wannan shahewa da Allah subhanahu wataala yake ma wasu ayoyi. Kaga misali na farko kenan, wannan ayar an shahe karatun bata na a cikin Alkur'ani, amma akwai hukuncin ta yana nan. Saboda me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi ya shahe waɗanda suka yi zina, ma'aurata sun yi zina, an shahe su, ai musu rajam. Akwai wata ana ce mata Al-Gamudiyya. Al-Gamudiyya ta zo ta tabbata, ta yi ikrari, ta yi zina, Annabi yasa aka shahe ta. Akwai Al-Ma'iz, shi ma wani ne, Annabi yasa an shahe shi da ya tabbatar da ya yi zina. Matar da ta zo ta ce ya Rasulullah tahirni, ya ma'aikin Allah ka tsarkake ni. Ya ce me kika yi? Ta ce zina dai. Annabi ya ce kiri-kiri haka ta zo ta gaya mishi, ta ce kawai ya tsarkake ta. Imani, ƙarfin imani ya jama'a. Annabi ya ce bata da taɓa hankali, aka bincike aka ce lahiyar ta lau. Haka yadda aka ma Al-Ma'iz shi ma sai da aka mai bincike aka ga lahiyar shi lau. Annabi ya ce je ki to hal ki ai. Ta je ta aihe ɗan, ta zo da shi, ta komo kuma. Ta ce ya Rasulullah ahirni, gashi na aihu, tsarkake ni ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce je ki sai kin yaye shi, sai ya fara cin abinci. Ta je sai da ta fara, ya fara cin abinci yara, ta komo hallo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ƙarfin imani, yanda imani ya shige ta, ta komo da yaron da abinci a hannun shi yana ci. Ta ce ya Rasulullah tahirni, Allahu akbar, subhanallah, ya ma'aikin Allah tsarkake ni. Annabi ya sa aka yi mata rajam, aka shehe ta. Gurin shehe ta akwai wani sahabi da ya faɗi mata wata baƙar magana, ko Umar ne? Annabi ya dakatar da shi ya ce kalla bari shiga hankalinka, ya ce laqad taba taubatan law wuzi'at ala ahli madina lakafatukum. Wannan matar ta yi tuba, wanda tuban nan nata da an raba shi a duka ƴan garin Madina, sahabban da suke tare da Annabi, wannan tuban nata da an raba musu shi, da ya ishe su ya kai su aljanna. Subhanallah. Ku duba yadda Annabi ya mata tazkiya, ta yi tuba, tuba la wuzi'at ala ahli madina lakafatu. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi rajam, Annabi ya sa an shehe wanda suka yi zina, wanda suke sheikh da sheikha sun taɓa yin aure. To kaga misalin ayar da an ɗauke rubutun nata, amma hukuncinta yana nan ana yi a shari'a a yanzu ma haka ne. Kuma da za a tabbatar da shari'ar Allah a doron ƙasa, da ba za a taɓa ƙara samun wata ɓanna irin wannan ba. Ku duba yadda tsarin yake, kamun a kama mutum a jehe shi, in dai ba shi ya ikirari da kanshi ba, sai ya kawo shaidu guda hudu. Shaidu guda hudu kuma kowane shaida sai ya gansu kalmir wani filmokodilet, kamar ɗan tandun kwalli a cikin tandun kwallon. In shaida na ƙarshe ya zo ce ni da na zo sun tashi, to wannan uku sai a kama su a musu bulala 80-80, sun musu ƙarya. Ku duba yadda aka tsare shara, aka tsare mutuncin ɗan adam. Haka abin yake ta yi. Akwai wasu kuma daga cikin ayoyin Qur'ani An-Nasikh din wanda an ɗauke hukum din, amma ƙira'a tana nan. Daga cikinsu menene? Kamar ayat
aya da ta yi zance akan yake cewa a zamanin da idan mutum kun san sha'anin reno yana haramtawa abinda dangantaka take haramtawa. Idan mace ta shayar da yaro nono, to wannan yaron ya zama ɗanta. Duk girman da yayi, in ya girma ba zai iya armanta ba ita uwar shi ce. Ba zai iya arman ɗiyanta ba, ya zama ɗan gidansu. Amma banda wan shi ko ƙanan shi wanda bai sha ba nonon ta. Shi yasa reno yake da muhimmanci. Da yawa zaka ga a cikin gidajen biki da sauransu, yaro daga yana kuka sai ga wata mace ta ɗauke shi ta sa shi a nono. Ba san abin da zai afku a gaba ba, bai kamata ba kuma haramun ne. Inda zai sha, ya sake sha, ya sake sha har adadin da shari'a ta tabbatar masa sau biyar shi ne a yanzu da goma ne, sai aka maido shi biyar, yanzu a biyar yake. To kaga hukuncin canzawa kenan. To ya zama ɗan gidansu, shi kenan ya haramta. A ƙarƙashin wannan malamai suka saddaro da wani hukunci, wai yaya idan miji ya sha nonon matar shi ta zama uwar shi ko bata zama uwar shi? Aisha ta rawaito hadisi da take cewa la tuharrim massa wala massata, tsotsa ɗaya tsotsa biyu bata haramtawa. Akwai malamai da suka ce kuma sai in ya sha ne a lokacin da yake haulaini shekara biyu cikakku, saboda reno haulaini kamilaini ne. Allah ya ce liman arada ayyatin marada'a, wanda yake so ya cika reno shekara biyu cikakku ne kenan in a wannan lokacin ne. Amma dan ya sha tsotsa ɗaya tsotsa biyu bata haramta, bata zama uwar shi, kuma ya nisanci wannan abubuwan da aka yi khilaf akan shi. Imana da ayi khilaf akan ka ga ra'ayi ittifaki akan ka. Wani malami da aka tambaye shi cha yayi wai dillaban kin garin nan da kasam ya rasa abinda zai sha, shi ko shari'a ce? Shari'a ce, shari'a ce, dole ka sanya ne hukuncin tukwana ka san shi. Wannan a cikin karkashin wannan mas'alai malamai suke saddaro wannan su'alin. Hadisin rawahu Bukhari na Aisha radiyallahu anha. Sai bangare na uku, bangare na uku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shahe tilawal shi ne kuma aka bar hukuncin. Misalin shi akwai iddar mutawaffa alaiha zawjaha, iddar wadda mijinta ya mutu. A farkon musulunci idan mace mijinta ya mutu sai ta yi shekara guda tana idda, shekara guda tana iddar shi. Allah ya ce walladina yatawaffawna minkum, walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka bar matansu sun mutu, to hawl guda za su suna idda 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 sai ka yi ta shekara. Aya tana nan yanzu ma, amma an shahe hukuncinta. Da wace aya aka shahe hukuncinta? Da ayat da Allah ya ce walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi arba'ati ashhurin wa ashra, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kun ga ayat da ta shahe hukuncin waccan aya, kuma tana nan a rubuce a cikin Qur'ani amma ba aiki da ita. Kaji hukuncin Allah subhanahu wataala, ayat tana nan amma an shahe hukuncinta. Yace walladina yatawaffawna minkum, wadanda suka mutu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, suka bar mata matansu, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su zauna idda mace wadda mijinta ya mutu wata hudu da kwana goma. Ya shahe zancen shekara guda, to haka Allah yake hukuncin shi yadda ya ga dama. Ya salo aya in ya ga dama ya shahe hukuncin, ya bar aya in ya ga dama ya shahe gaba daya, in ya ga dama ya bar hukuncin ya shahe aya. Yawallahu ma yasha wa yuthabbit, na'am, wa indahu umul kitab. Allah subhanahu wata'ala daga cikin irin misalin da Allah ya shahe hukuncin ya shahe aya gaba daya, wani sahabi yake cewa a da suratul ahzab doguwa ce kamar suratul baqara take, ita ma kamar wajen izibiyar ce, aka shahe ayoyin gaba daya da aka rage ta.
to Allah yake shahi abin da yake dama ya bar abin da yake dama. Yahudawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ga ana sauko ta aya a ce an jinkirta ta, a ce an shahe ta, sai suka fara tuhumar Annabi kuma. To yaya ne shi wannan ma'aikin ya cewa an kawo aya an shahe ta, kenan ma bai raba da abin da yake yi. Kun ji inda kuma makirci inda zai fito. Kenan bai yarda ba da abin da ake gaya mishi ko ko yaya ne, sai Allah ya ba su raddi. Allah yake cewa manansa manansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lamanna Allah ala kulli shay'in qadir alam ta'lamanna Allah lahu mulku samawati wal ardi وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su raddi. Yace ma nansakh min ayatin ay bu mushahe ba wata aya. A wannan sa ko muka dan dakatar da hukuncin ta. Na'ti bi khairin minha. To sai mun zo da aya da tahita alheri. Aw mithliha ko mun zo da kwatankwacin ta. Yanzu misali lokacin da ake barin mata shekara guda suna idda, sai aka shahe ta aka ce su yi wata hudu da kwana goma, ba haka ba ya yi musu? Ai an rangwamta musu da shekara guda za a yi ana idda, yanzu kuma aka shahe aka ce sai yaushe wata hudu da kwana goma, shikenan idda wannan mijin ta yi mutu. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake abin da yake dama. A wata aya Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lam bima yunzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Idan muka canza wata aya a gurin wata aya muka sauya, sai su riga cewa ka ya kago hallau. Ai duk abin da ya bai huda ya kago. Allah ya ce bari dai kawai haka muka ga dama, su san Allah mai iko ne a bisa dukan komai. Almuhim wannan abubuwan guda uku da muka kawo dan kowa ya gano cewa Allah shi yake sa wanda ya ga dama ya bar wanda ya ga dama. Mu komo kan karatun. Allah ya ce azaniyatu wazani mazinaciya da mazinaci, aka ce wanda ba su taba aure ba ko, to ita baiwa ba, ita baiwa in dai zina kaka. Allah subhanahu wataala ya ce fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat min al-adab. Idan bayu suka kawo alfasha, bayu mata kun san da akwai bayu wanda suke halaka ne, shikenan magana ta kare bayu ne. Yanzu ne babu bayu. Idan bayi suka yi zina suka zo da alfasha, to alaihinna nisfu ma alal muhsanat min al-adab. Allah yace za a musu rabin abinda ake ma iya na azaba. Nawa ne ake ma diya? Bulala 100 ko? Su kuma kenan nawa za a musu? To Allah ya ce bayi mata, to bayi maza fa? Kaga ba izancin su ba Qur'ani. To akan wannan ayoyin kuma malumai suke kiyas. Su ce ai daman abin da yasa ake musu bulalai saboda alfashin da suka aikata. To su ma sun aikata wannan alfashin, kenan bulala 50 za a musu. Yanda ake bulalai za a duba cikin jama'a. Ba kato ba za a dauko kuma ba dan karamin mutum ba za a dauko. Kuma bulalan ba rab kekiya ba za a dauko kuma ba el karama ba za a dauko. Dukka tsaka tsakiya. A zo kuma a tude shi kuma cikin jama'a a daga ayi ta zabga mishi. Eh akwai malaman da suka ce ma in ya sha kashin mahallo a sa shi kaso. Saboda ya dace a ƙarshe dai jamhuriya suka yi a'a ya dace da mutum. Ya dace kuma da alƙali zai duba ya gani. In yaron nan shaki ne baya jin magana bulalar batta mai komi, to a mai bulalar 100 kuma a sa shi kasan shekara guda. In kuma yayi nadama ya koma ga Allah, in an mai bulalar a kyale shi, alƙali zai duba ya gani wannan. Kamar bayin su ma haka nan ne, a haka nan suka tsaye. Lokacin da Hind kun san Hindu matar Abu Sufyan sarkin Makka, lokacin da suka musulunta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yaki ya ci garin Makka, aka bude garin Makka, sun zo suka ɗi musulunci. Abubuwan da aka zana mata na farko
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mata kalmutin la ilaha illallah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah duk wani gunki a zubda shi hubulu a yadda shi lata da uzza da manata a zubda su Allah kadai ake mabota duka suna saurare suna cewa na'am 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 suna ji suna alƙawari gurin annabi annabi har sai inda yazo yace wala yazlun kada su kuskura mata kuma su yi zina inda sai ta yi magana sai ta ce awa tazinul hurra ya rasulullah yanzu iya ba baiwa ba iya za ta yi zina iya za ta yi zina gudu a zamanin jahiliya ne wanda su zo wannan zamanin namu su gani la haula wala quwwata illa billah iya ta ce wanda take hurra za ta yi zina abin mamaki abin ya ba ta mamaki da shari'a ta ce kada ta yi zina shi take kawai zina sai bayi suke yi to ita a cikin kisan ta ita Hinda an taba tuhumarta da wannan kuma abin ya ji mata a jikinta amma kamun zawo musulunci ne kissa ce da tarikh ne ba sira ma ba ta hawo kan lokacin tarikh ne qabla al-islam akwai malaman da suka rubuta cewa ita Hind tana aure da wani mijinta ba kamun shi Abu Sufyan tunda shi azawara ya aure ta tana aure da shi a wani lokaci a ɗakin falo kamar falo ko kuma gurin zaman su take share musu ta shiga cikin gida in suka zo da shi da abokan shi su zauna suna hira wata ran da ta zo ta share ta daidaita sai ta dan ringe sa kamun ajima abokan nashi su fara zawwa ta ringe sa sai barci ya dauke ta barci da ya dauke ta sai abokin nashi wanda ya fara zawwa namijin nata da ya shiga sai ya gamta sai ya huta bai zauna ba ma a ɗaki iya hutar wannan kuma ga mijin nata can ya zo la haula wala quwwata illa billah shine ake cewa da aka san farawo ya shiga bai dauka ba shi mijin da ya zo da ya shigo sai isko koma ta shi a kwance tana barci yasa kawai ya halibe ta ce tashi mana uka na kama ku dai sabon shara lokacin nan qabla al-islam ne kamun islam kenan kasas ne wannan na tarihi kabar su kabar labari da karda haka aka rubuta a cikin tarihi sai aka tada hankali garin aka tada hankali yanda ya kamata mijin nata wancan yace shi bai yarda ba sai an je shari'a ya kama su sai an je shari'a aka gaya ma babanta aka tada tawaga wanda take ita ce za ta yi gurin wani boka a daji wani babban agut wanda yake aiki da aljannu mushriki wanda yake shine kasurgun mun kaburi da aljannu yake aiki mubasharatan aka kama hanya za ta yi aje shi zai yi shari'a sai ya ga baban nata sai ya ga ɗiyan shi hankalinta ya tashi sai kiran ta share guda ya ce Hindu in har kin san kin yi wannan abu ki gaya mini zan sa a kashe shi yaron nan a kashe mijin a kashe kowa da kowa zan canja wuce mu za su rena ma hankali ta ce a nan Hindin take cewa baba ni ban yi ba amma boka ba Allah ba ne guduwa ba zamanin jahiliya yana ƙarya kuma wani bi yana ɗan samowa kamar yadda shaidannu suke gaya mai inda sun juyo ai mun san tarihin su wannan mafiyansu kuma ƙarya ce in suka samu gaskiya ɗaya sai sun ƙara ƙarya goma ba a dogara da su shi yasa annabi ya hana duk wanda ya je gurin boka da ƙadirin ladan sallar kwana 40 ya zubi haka annabi ya ce kuma in har ka gaskata bokan to ka kawuce ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da boka da ɗan cin gare da wannan tsubbace-tsubbacen ka nesance su ka koma ga Allah subhanahu wataala shi baban nata sai ya ce to zan jarraba shi iya da wani doki wanda yake shi ne yadda aka rubuto a tarihin sai ma dokin nashi wani sinyal sai ya sa mai kwaya ya huddo zakarin shi sai ya sa mai kwaya sai ya maida sai suka ta yi zai jarraba bokan sihiri ne aka yi a gaban annabi Musa ba fa aujisa fi nafsihi khifatan Musa hal annabi Musa ji tsoro iya san su ma Allah ya ba su kulna la takhaf muka ce kada kai tsoro innaka antal a'la kai ne a saman su sai Allah ya ce mi wa alqi ma bi yaminika talaqahu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahir
wanda zai cinye duk abin da suka aikata. Kawai mugun kulli ne na ɗan dabo suka yi. Wallahi yaflihu as-sahiru haythu ata. Ɗan dabo mai sihiri bai samu rabo ko yaya ya zo maku gaji shi. Da aka zo gurin shi sai suka ce mishi me ke tare da Allah. Da fari sai ya jarraba shi. Sai ce mai me ke tare da wannan doki. Sai zo ga kasan da tashi ta sahi ya buga shi. Ya buga ka. Jami habbatun bi ikhlil. Kwaya ce a cikin gaban shi. Kaji mu gugu. Ajannu ne sun gaya mishi. Din a hanya sun gani sun zo sun wani. Sai ce to me ke tare da mu. Sai ya dauki sandan shi sai ya buga ma wannan. Da ya zo kanta ya buga mata, sai ce ya mata antibariatun, ke kubutatta ce daga dukkan abin da aka kulla miki. Ke kubutatta ce, ya ce za ki a hida da zai mulkin duniya. Aka ce a cikin tarihin sai mijin ya sauko daga doki, ya faɗi gabanta yana roƙonta ta ture shi, ta ce ba da kai ba dai zan aiwa. Daga nan suka rabu, Abu Sufyan ya arme ta har aka samu Muawiya wanda ya khalifa ya hau sarauta. To duka wannan sihiri ne. To kenan ne abinda za mu gane a nan, irin wannan kasas ɗin. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mu da su, mun yarda da su. Idan Qur'ani ya zo mu da su ko hadisi, mun yarda da su. Idan Qur'ani bai gaya mu ba su kuma bai zarge su ba, to mu ma bin mu zargin su, bin mu gaya, bin mu yarda da su. Kuma wanda Qur'ani ya tabbatar mu da su, kuma su muke yarda da su. Dama Isra'iliyat shi musulmi ra'ayi uku gare a kansu. Wanda Qur'ani ya tabbatar ma, to ya tabbatar mu ma mun yarda da shi. Wanda Qur'ani ya sa kawayen mare, mu ma mun sa kawayen mun wargaje shi. Wanda ya ci karo da Qur'ani, kuma ko Annabi bai gaya mu ba, saboda ya ci karo da Qur'ani kuma mun yi watsi da shi. Haka al'amarin sihiri yake da masu sihiri da irin wannan Isra'iliyat. Kenan anan Hind ita an taɓa yin wannan abin tare da ita, na cewa iya za a samu har da yin zina. To shi ne take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam awata zinar hurra, yanzu ya Rasulullah, yanzu iya za ta samu ta yin zina. Sannan kuma ya jama'a, ko da yaushe da za a zartar da hukuncin Allah, ku duba ƙasashen da ake zartar da hukuncin Allah, Saudiya misali. Hukuncin Allah ɗaya in aka zartar, za ka ga kamun a sake wannan abin za a yi shekara aru-aru. Amma mutum nawa ake kashewa, abin kuma ya ƙi kwasawa. Inda za a kama ɓarawo, a tabbatar da ya saci daidai abin da aka ce a yanke mai hannun, a zo a tattara jama'a, a koda musu gashi a kan aya kaza Allah ya ce, to za mu tsarkakar da shi, shi yasa a yanke mai hannun, to baka ƙara ganin ɓarawo. Amma yanzu har kashewa ake yi, amma kuma sata ake. Shi Allah subhanahu wataala bai sauko mu hukunci, shi ya san hukuncin da ya daidai da mu. Inda an tabbaka hukuncin da Allah subhanahu wataala, dukkan abin bai samu ba, mugun abu da mun karkacewa. To haka al'amarin yake tafiya. Sai Allah ya ce mene, wala ta'khudhukum ra'atun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah yake ce mana kada wani tausayi ya kama kowa wurin zartar da hukuncin Allah, in har kun yi imani da Allah da ranar lahira. Babu zancen ka ce kai tausayi, Allah ne yake kaiwa. Allah ne yake kai wannan abu. Annabi Isma'il ba ta yi ba, ya abati fa'al ma tu'mar, satajidni insha Allah min as-sabirin. Masu imani, masu ƙarfin imani. Baban shi ne mulki yana yanka shi. Yazo ya kira mai, yace ya ɗana, na gani a cikin mulki ina yanka ka. Shi kuma ya san mulkin annabawa wahayi ne, gaskiya ce. Kawai yaro ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba i abin da aka umurce ka i kawai yanka ni. Satajidni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni, yace in Allah ya raga cikin masu hakuri. Ka gani zartar da hukuncin Allah. Allah yace shikenan ba ja da baya. Annabi yace shikenan ba ja da baya. Yi zaka yi kawai. Ka san fa'ide, baka san ba fa'ide, shi dai akwai fa'ida a cikin shi. In kun yi imani da ranar lahira, wal yashhad adabuhuma ta'ifatu minal mu'minin,
wata jama'a daga cikin mu ne su shaida wannan dandana musun da za yi sai Allah ya ce ta na mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin mushrik wa harrama zalika alal mu'minin Allah ya ce azani shi mazinaci kuma ku sani wannan yana nuna mu cewa dalil ne akan cewa duk wanda zai zina ba mu'mini bane No. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Me zina baya yin zina lokacin da yake yin zina an dauke imanin ba mu'mini bane. An dauke Islam din. Sai an kida an maido mai kuma ya tana dama ya tai zuciya shi ta taba ci. Wannan jin dadi na dan lokaci ya munana tun da shi. Azani mazinaci inji Allah yace la yankihu illa zaniyatan. Ai baya kwanciya sai da mazinaciya in ya fito mazinaci ai mazinaciya zai nema da ita zai yi zinai wazaniyatu ita kuma hallo mazinaciya la yankihuha illa zani ba mai kwanciya da ita sai zani mazinaci aw mushrik ko mushriki can daga fari azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrik aw mushrika mazinaciya mazinaci baya kwanciya da mace wanda zai tabe ta sai mazinaciya ko mushrika wanda ba ta dade wazani yato haka ne ita mazinaciya la yankihuha illa zani ba mai kwanciya da ita sai mazinaci dan uwanta au mushrik ko mushriki wa hurima dalika alal mu'mini amma an haramta ma mu'mine wannan aiki an haramta ma mu'mine wannan aiki ko ci fasara ko malaman wasu malaman tafsir sun ce azani la yankihu illa zaniyatan mazinaci baya auren sai mazinaciya au mushrika ko mushrika wazaniyatu ita ma mushrika la yankihuha illa zanin au mushrik ba mai aurenta sai mazinaci ko mushriki wa hurima zalika alal mu'minin an haramta wannan ga mu'mine amma wannan fasarar marjuha ce wannan fasarar ba ita bace ta ji zama daidai malumai sun tsaye akan can wanwada saduwa ake nihi ba aure ba saboda ku duba siyaful kalam din idan aka ce aure ake nihi anan azani mazinaci la yankihu illa zaniyatan baya aure aka ce sai mazinaciya in aka dauke shi aure kenan kamar an bashi umri ne mazinaci ya je a mazinaciya kawai ya tashi sai je a mazinaciya kenan kamar an ce je aura ko au mushrikatan ko kuma mushrika yaje a mushrika to mu an musulmi ne ai ya koma musulmi shi ko tunda dama hukuncin na musulmi ne to an ce musulmi ya mushrika Allah ba ya hana ba wala tankihul mushrikati hatta yu'min kaji sun ci karo wala abatun mu'minatun khayrun min mushrikatin wala wa'ajabatkum Allah yace ka shedun ku kaka kuskura ko armu mushrika mai tsahi mai gama bautar Allah da wani mai rataye-rataye kakku aureta har sai ta yi imani sai ta zubda wannan canje-canjen ta koma ga Allah Allah ya ce ku armi baiwa idan ta yi muku da ku armi mushrika to kaga anan in kace aure ka dauka anan aure ake ne to ya ci karo da wani ayi kenan kamar an ba da umurni ya je armi mushrikai shi kuma Allah ya ce kalka aura shi yasa malaman tafsir suka ce a'a wada ake nihi anan zuwa gareta kwanciya mazinaci baya kwantawa da kowace sai mushrika sai mazinaciya ai woshi ko mushrika haka ita ma mushrika mazinaciya ba ta kwanci da kowa sai mazinaci dan uwanta ko mushriki to kaga wata ita haka ta dai aye wa qurima zalika alal mu'minin Allah ya haramta wannan ga mu'minai a ina inda Allah ya ce wala taqrabu zina wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wai ba ku yi zina ba Allah ya ce kusanta zina ma kada ku kuskura ku yi kada ku kuskura ku kusanci zina innahu kana fahishatan alfashati mugul hanya ce Allah baya son yin zina Allah ya hana ya dora doka to sai ka nema anan ka san menene kusanta zina menene kusanta zina shine na farko al-khalwa keɓanta daga ita daga kai sai ita matan in dai ba muharrama ka bace muharrama wanda ba za ka iya aurenta ba uwarka
yan uwa, kanwa uwa, ko diyarka, ko wacece kuma. Diyarka ko kanwarka, muharramai wanda babu aure tsakaninsu. Ko keɓanta daga kai sai ita, ko a ina ne, annabi ya ce ma khala rajul bi imra'atin, namiji bai taɓa kaɗaita ba da shi da wata mace, su biyu, illa kana shaitanu thalithuhum. Sai shaitan ya zama to na ukunsu. In dai sun kaɗaita, to akwai shaitan shi ne na uku. To wannan taƙaribin zina ne. Sannan kuma da lams gaisuwa, gaisuwa da suka gaisa da kai da mace. Annabi bai taɓa gaisa ba da mace. Ko an zo mu baya'a, bai ɗora hannu bisa hannunsu sai dai da haka shi kenan. Annabi bai taɓa gaisa da mace ba. Bai taɓa gaisa da mace ba. Ya ce a ɗauki murto, a rabka ma a kanka ka ci shi da kyau, khairul laka an tamassa imra'atan la tahillu lak. Shi yi maka alkhairi da zaka shahi jikin matar da bata halitta a gare ka ba. To wannan duka takaribu ne. A nan cikin hadari ma me yake cewa wallamsu almar'ati wa talazzazu bi kalamiha, da jin dadin zancenta ka ga ana buga masa kai ba babanta ba, kai ba kanwarka ba, kuna waya kana tsajjaga maka hira kana ta dariya. Eh, ko a kaka shiga ta can ka fito daga can dukkan wannan kusantar zina ce wanda Allah ya hana. Babu alaka da kai da ita. Magana tiktak shikenan din magana ta kama. Allah ya ce kalmi, duk abinda Allah ya ce kalmi akwai fa'ida a cikin shi. Ka san fa'ida ko baka sani ba? Idan ka zama to kai mai rumtsa idanunka ne, rumtsa ido kadai na kau da kai da barin kallon mata wanda suke haramun a gare ka, dan lokaci wallahi za ka kai daraja kada. Ka rasa ma yaya aka yi, kai da kanka za ka ga ba kai ba ne ba. Baka san ba iya darajar da za ka samu a kan wannan. Ka gwada ka gani, ka kau da kanka. Ka nisanta da dukkan wannan abubuwan da ka kusanta zina ne, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, kuma ya haramta mana. Wala taqrabu zina, ko a makaranta, ko gurin karantarwa ne, ko kai malam ne, ku birak kana karantar da ita, haramun ne. Eh, ku birak a fasali ko a gidansu kana karantar da ita, ba diyarka ba, ko minka ba, haramun ne. Ka nisanci wannan. Eh, wala taqrabu zina, duka taqrib ne na zina. Sai Allah ya ce mai, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم ثمانين جلدة. نعم. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Kudubu wannan aye, wani hukumce ne guda uku Allah ya jera a guri guda. Allah yake ce mana wallazina yarmuna almuhsanat, wanda suke jehen muhsanat mata katangaggu, su kulla musu sharri na zina. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kuma ba su zo ba da shaidin nan guda hudu wanda aka ce ka ce ta yi zina, baka zo ba da shaida guda hudu. Inda ka zo da shaida guda hudu sai a kama ta. In budurwa ce a mata bulala 100 mijin shi ma namijin ya mishi bulala 100 in ba su taba arme ba, in kuma sun taba aure a musu rajam yadda Allah ya ce ko, to kai sai ka zo ka kulla musu ka cewa musu kace sun yi zina. Wallam ya'tu bi arba'ati shuhada, kuma ka kasa kawo shaida guda hudu, to Allah ya ce fajiluduhum 80 jalda, a kama shi wanda ya faɗin wannan a mai bulala 80. Duba yadda Allah yake tsare mutuncin dan adam. Ko shaida uku ka samu suka faɗi daidai yadda kuma ake shaida fa, ba gaba ɗaya za a zuba su gurin gaban alkali, a tura su za a can a dinga kira su da ɗaya ana tambaye su yaya ko gansu, sai kowanne ya faɗi tsundum kalmar wani filmu koyi ne. In ba bai faɗi ba bai gansu ba, in suka ce gwada tsawo ne ba suke. Wani malami ya ce in suka ce kiyamu da yake ce sun shiga daki, ka zan sun shiga daki sun fito, to suka ce kiyamu da yake ce. Ku duba yadda ake tsare haƙƙin ɗan adam. Sai ka kawo
shaida guda hudu, kowanne daga cikin shaidai sai ya gansu kamar dan sandun kulli a cikin sandun kulli, kamar turmi da tabarya. In ya gansu haka nan ya ba da shaida wannan su hudu, to sai a kama su a zartar musu da hukuncin Allah. In samari ne a musu bulala 100-100, in bayi ne a musu bulala 50-50, in sun taba yin arme a jere su, haka Allah ya ce a zartar da hukuncin Allah. Sai Allah ya ce mai, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, musu zo ba da shaida guda hudu, fajliduhum 80 jalda, ku musu bulala 80-80, hukunci na farko ko na biyu. Aka ce kuma wala taqbalu lahum shahadata nabalu wa ulaika humul fasiqun, hukunci na biyu hailau wanda sai kasa kawo shaidan nan guda hudu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, da hal abada ka ku ƙara amsa shaidar su, shikenan kawai ba amsa shaidar ka shara, saboda kai kazafi kuma an muku bulala. Hukunci na biyu, hukunci na uku, sai Allah ya ce wa ulaika humul fasiqun, wa'annan sune fasikai. Fasikai ne shi ko fasiki ko libanci bai yi? Eh, in ka ga limamin ku fasiki ne janyo shi, a kai fasiki bai limanci. Mun suna ci wanda kowa ya san shi kuma shi yake muku limanci a unguwa, subhanallah, fasiki bai limanci. To su wannan wadanda sai kasa kawo shaida guda hudu, wannan hukuncin guda uku Allah ya dauka musu. Allah ya dora musu na farko a musu bulala 80, na biyu kala ƙara amsar shaidar su, na uku an dora musu sufa su kai ne. Ka gani mugu abu ko? Saboda sun kulle shari kuma ba su cika shi ba daidai, kenan jehon mutum da wannan mugun abu. Babban magana ce wanda take yi ta ci. Malamai sun kasa kaso uku. Na farko ya fito saraha ya ce wane ya yi zina, to wannan sai ya kawo shaida. Ko wance ta yi zina, to sai ya kawo shaida. In bai kawo shaida guda hudu, sai a musu bulala 80-80. In kuma ha kaso na biyu ta yi, ni dai ba mazinaci ba ne, kamar misali sun gaisa ko suna faɗa da wani, sai ya ce ni dai ba mazinaci ba ne, me kenan? To shi kenan mazinaci. Wasu daga cikin malamai suka ce in ya faɗa haka ba a ce ba sai ya kawo shaida, saboda bai huto ba sarahan ya kulla mai wannan kazafi. Amma Imam Malik ya ce a'a, kawai ya kulla mai kazafi ne, sak babu ta'inta. Ya ce ku duba kisan Maryam, lokacin da ta yi Isa da ta zo, ai su ma mutanen ba su huto ba kiri-kiri suka gaya mata, kuma Allah ya ce botan ne. Ai da suka zo da suka da ta isko su ma, me suka fara ce? Qalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya. Dai kenan. Ya ukhtu Harun. Ya ukhtu Harun ma kana abuki rasau wa ma kana abuki baghiya. To kun ji abin da suka ce mata? Ai ba ce mata ba karara kawai ta yi zina ko? Kawai ta suka yi ya huta Harun ma kana abokin rasau, ya ke el'ul Harun, babanki ko ba mugun mutum ba ne, ba mugu ba ne. Kaga anan to mi suke ni, kenan ke mugu ce? Ya huta Harun ma kana abokin rasau wa ma kanat ummuki bakiya, uwarki kuma ba bakilakiya ba ce, kenan ke bakilakiya ce? Da wannan zancen da suka yi na tuhuma, sai Allah ya ce bauta ne yanken karya ne, sun mutu yanken karya. Sai akan wannan aya Imam Malik ya kawo hujja, ya ce kawai su ma sai wanda ya faɗi wannan ma ka ce ma mutum ai ni dai ba mazinaci ba ne, to sai ka kawo shaida da yanda ya yi zina, in ba haka sai a kai ka gida alƙali a maka bulala 80. Na uku ko kuma shi ne wanda zai ce ma mutum akan shi kuma ba ɓarawo ba ne, misali shi wannan ba sara'a ba ce, bai kaɓe shayi ba ƙazafi na zina, ya ce mu dai a gidanmu ba ɓarawo, kenan me yake bi? In ya gaya ma mutum ba mu dai a gidanmu ba ɓarawo, ko kuma ya ce duk garin nan kowa ya san ubana, to me yake nihi? Kenan ya tuhumi uwanshi da ta yi zina, shi kenan bai yi da uba. To kaga wannan in aka bi shari'a Imam Malik kawai ya mai kazafi, sai ya kawo shaida, in ba haka ba a kawo shi a mai bulala 80, a ɗora mai dokar wannan guda uku wanda Allah ya faɗi. Amma sauran jama'ar malamai suka ce a'a, sai an tambaye shi me yake faɗi, sai ya yi sarahal maganai, sai ya huddo ta karara.
dukkan wannan sai Allah ya ce mine illal ladina tabu min ba'd zalika wa aslahu fa inna allaha ghafurur rahim dukkan wannan sai Allah ya ce illal ladina tabu sai wadanda suka tuba min ba'd zalika bayan wannan abun da suka yi an musu haddin kuma sun tuba wa aslahu suka kyautata ayyukan su fa inna allaha ghafurur rahim shi Allah bai gafara ne mai jin kai to anan malamai sun yi ta bayani shin waɗanda suka tuban an musu haji ko ba a musu ba tunda dai abu uku aka dora musu aka ce a musu haji bulala 80 ko kuma aka ce ba a ƙara amsar shaidar su kuma aka ce mine fasikai ne daga yau sunan su fasikai to sai suka tuba in sun tuban ya shahe ba a ce musu fasikai kuma an amshi shaidar su to bulala 80 wa an musu ko ba a musu ba jamhurin malamai suka dai a cewa sai an musu bulala 80 eh saboda haji ne na Allah sun yi an kama su sun kasa kawo shaida guda hudu shikenan sai a musu bulala 80 in suka tuba suka kyautata tuban su suka koma ga Allah ba a ce musu fasikai kuma gaban nan an amshi shaidar su wannan abun aka dauke Allah zamu sai abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mu uwayenmu Allah ka kama mu ka sa mu bisa hanyar da kai kake so ya Allah Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta jama'a sun aiko suna bara addu'a ya Allah ka biya musu bukatun su na da khairi Allah wanda suke kamawa akan karatuttukan wannan da mu da su Allah ka biya mu bukatun mu na da khairi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين